Talakawa, talakawa a fito ga motar Baba Bahar Dodar. Daga nan sai Abuja, White House. Kai kwannan sa kai maza maza ka gama lardin nan mana. Dan daga nan sai Bila za mu je mu sanarwa Buhari kokan talakawa akan suna so ya ci gaba da mulki har abada. Baba Buhari dawo ka kara rike kasar mu talakawa mun amince da kai mai gaskiya ne. Baba Bahar dawo ka kara rike kasar mu. Talakawa mun amince da kai mai gaskiya. Muna murna da tsalle kamar ka ba ma daɗa ba. Aiki kai baba waye wai bai sani ba. Mulki naka ko gobe mun yi masa maraba mai gaskiya ne.